Ganin da yadda wannan lamari na matasan ɓata gari da ke kwacen wayoyi, satar ababen hawa da kuma ɓalla shaguna game da haura gidajen al'umma ke ƙara ta'azzara a sassa da dama musamman ma a birane. Hakan ne ya sanya wasu ɓata garin matasa ke koyo waɗannan munanan ɗabi'u ke son kawo su cikin garin na Azare, yanda shahararren jarumin nan da ya saba tallafawa rundunar tsaro ta 'yan sandan Najeriya Ahmad Muhammad Kwara kani ga marigayi Alhaji Ali Kwara Azare ya sha alwashin dakile akuwar wannan lamari a cikin garin na Azare da sauran sassa da dama da ke kasar nan. Ahmad Muhammad Kwara ya ce sam cikin kwanaki 4 zai yi maganin waɗannan tsageru. Ni dai ka san bana ba mai laifi hakuri ya daina. Ko manya masu rike manyan bindigogi ba zan baka hakuri ba. Ka zo a buga. Allah yana bayan mu dai masu gaskiya ne. In mutuwa muka yi a wannan layin ma jihadi muka yi. In muka kashe ko mun samu lada. Dan haka bari wa'annan 'yan ƙanana da 'yan ƙananan fari tattake su za a minti ɗaya babu labarin su. Ka gane min nufi? Tabbas kwanakin nan ayyukan ƙasan ne ya sha mun kai sakamakon ayyuka ko ina muna shiga, to amma kuma ba zai yiwu a ce muna gyara waje gida kuma suna nema su bata mana su, 'yan yara ne su. Duk da dai muna wajen duk manyan da suka shigo ko a ina nake ina da labarin manya masu bindiga in sun shigo ina labari, kuma insha Allah muna kokari mu kama din kuma muna nasara. Dan yanzu daban da aji wani abu a nan area mu na wasu kidnappers ko wani abu har an manta sakamakon ba ma yadda mu basu, daga mun ji sun shigo za mu bi su mu kame su. To wayannan 'yan gari ne, ƙananan alhaki ne, ni na ɗauke su shirme ba su kai wani abu da za a ɗaga hankali. A cikin kwana 3 na gaya maka na zauna a cikin Azara a cikin kwana 3 wani abu ba za ka ƙara jinsa ba. Mun lissafa yanzu na dawo. Da haka ina gaya wa iyayen yara gargaɗin tukun na farko daga kan iyaye zan fara, su ja 'ya'yansu su musu wa'azi su bar wannan abun. Idan ba su ji ba wallahi tallahi kaga na rantse ba zan bar wannan abin ya fara a Azara ba. Yanzu yana faruwa a Kano a ina manyan garuruwan nan sun hango yanda ake yi, suna kwafin abin da yake faruwa a manyan birane. Za a tare ka a zare maka wuka a burma maka ko a kwata da karfi, to ka zama dan fashi. Kar ka dauka yanzu kai barawan waya ne, ba barawan waya bane kai, ka girma ka zama dan fashi. Duk mutum me ake cewa dan fashi da makami, duk mutumin da ya cire maka makami a gidanka, kowane irin makami ne, adda ne, wuka ne, barandami ne, sanda ne, ya cire maka abu ya buge ka ko ya fi karfin ka dan wannan abun ya karbi kayanka, sunansa dan fashi. In ka hana shi zai iya kashe ka. Kaga sun fara girma. To dama muna daga musu kafa ne saboda 'yan ƙanana ne, yanzu kuma sun girma. Da haka iyayen yara ina gaya muku ku ja 'ya'yanku ku hana su wannan abun. Idan na fara bibiyan su zan bibiye su a kwanakin nan, idan na fara bibiyan su abun ba zai yi kyau ba, zan ragargaza 'ya'ya. In wani uba kuma ya shiga shi ma ba zan bar shi ba, tunda na gaya muku ku hana 'ya'yanku yi. Ba zan je gida neman ɗanka ba, zan same shi a gurin yi. Idan muka haɗa a wajen yi na ragargaje shi, to kar ka samu baki a cikin aikin da na yi, tunda na gaya muku ja kunnen 'ya'yanku ku hana su wannan abun. Azare ba za mu taɓa yadda ta lalace ba, garinmu ne, iyayenmu ne a garin, kuma duk kowa ya raja yana tunanin zan taimake su a garin su. Kowa yana ganin ni ne kawai nake kokarin zan yi maganin su, na yi shiru. To ban yi shiru ba, jami'an tsaron mu duka suna kokari a cikin Azare, suna iya bakin kokarin su. Su wayan na gaya maka a cikin kwana 3 wallahi zan yi maganin su, ba ƙara jin komai ba. Duk jikin Azare zaka ji shiru. Ni ina ga iyayen yara ne kawai su ja 'ya'yansu kafin mu ci karo. Idan muka ci karo da su wallahi da gaske zan musu, tunda yanzu 'yan fashi ne, sun zama 'yan fashi. Duk mutumin da zai zare maka makami a duhu, ba ni ko in kashe ka, kuma in baka bayar ba ya caka maka, ya zama dan fashi. Inda ya bayyana cewa masu aikata waɗannan laifuka yara ne ƙanana waɗanda 'yan cikin gari ne, kuma ya yi gargaɗi ga iyayensu game da jan kunne. Kana sata, kana kwace, ka zama dan fashi, ka zama dan iska a gari, ka damu kowa, ka nemi sana'a a taimake ka. In kuma ba za ka neman sana'a ba, mu kuma za mu ragargaje ka. Layi biyu ne, ka bi layin maslaha a taimake ka. Idan baka ba duk gurin da suke na san su, 'yan Azare ne, 'yan garinmu ne, kowane guri har gidaje da dukkan na san gidansu uban kowa a cikin yaran, na san komai nasu. Ahmad Unkuji ya gargaɗi matasan da cewa su kama sana'a, sannan waɗanda suke da niyyar tuba su zo gare shi domin ba su ƙananan jari da za su dogara da kansu don gari ya zauna lafiya. Don haka in kuna son zaman lafiya ku ajiye wannan abin, ku zo mu zauna a zauna lafiya, gari ya zauna lafiya, kowa ne musu abin yi. In ba kwa son a zauna lafiya kuma shikenan mu za mu maganin kuma wallahi dole sai garin Azare ya zauna lafiya, ko su so ko kar su so. Wannan na ba da wata dama ne na a taimake su, in sun ga za su iya neman sana'a su